gaskiya ne, mafarkin annabawa wahayi ne, musamman mafarkin kakansu annabi Ibrahim ko da ya mafarki cewar ya bunayya inni ara fil manami anni azbahu ka fanzur ma za tara qala ya batu almatu marsudi insha Allah bil sabil. To da annabi ya gaya musu wannan mafarki suka tashi za su je su shiga Makka, sai suka aika wasu Abu Sufyan, annabi ya aika cewar gashi ya zo zai yi umara kwana uku ya zo yi ba da yaƙi ya zo bai tafi, ya tura sayyidina Usman. To suka ce sayyidina Usman kai tun zamanin jahiliya akwai aminci tsakaninmu da kai, ga ɗaki nan kai duk abin da za ka yi mun baka kwana uku ka fita ka ba mu ɗakin mu, amma shi kan Muhammadu ba za mu bar shi shigo ba. aka lallaba suka ce sallallahu alaihi wasallam ba da shigo, har a nan ne aka shi dan ya yada cewa aka shi sayyidina Usman, nan ma sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa hannunsa ya ce su mar mubaya'a za a shiga a yaƙe su sai ya karɓi fansarar sayyidina Usman. To ƙarshe dai ta tabbata ba a kashe sayyidina Usman ba. To shikenan sai sallallahu alaihi wasallam ya ce to tunda mun zo kuma an yi yarjejeniya, a nan ma ka ji soyayya ka ji biyayya, ranar da annabi ya ce a yi kuma aka ce ba za a yi ba, kuma wannan kinyin ya bada daraja shine sayyidina Ali. Da suka zo suka rubuta yarjejeniya ta cewa sai shekara mai zuwa sallallahu alaihi wasallam ya dawo ya umara, shikenan a takaddar sai aka rubuta cewar Qurayshawa sun yi yarjejeniya da Muhammadun Rasulullahi akan yanzu ba zai shiga Makka ya umara ba, amma shekara mai zuwa za mu ba shi guri ya zo ya duk abin da yake so kwana uku. To wannan Muhammadu Rasulullahi da aka rubuta a cikin yarjejeniya sai suka ce ai su sai an goge ta, saboda inda sun yarda manzon Allah ne ai da ba su kore shi daga Makka ba, kuma da yanzu da ya zo zai shiga da busa hana shi ba, ai su kwata-kwata ba su yadda ba, ko dai a rubuta Muhammadu bin Abdullahi ko a rubuta bin Abdulmuttalib ko ma me za a rubuta, amma su Rasulullahi nan ba su yadda manzo Allah ba ce. Dama sayyidina Ali ne ya rubuta, sai ya ce wa sayyidina Ali karramallahu wajahu inji sallallahu alaihi wasallam, ya ce Ali goge Rasulullahi, ya ce ya Rasulullahi da hannuna an goge sunanka, ya ce ni ba zan goge, ya ce ni na ce maka goge, ya ce ya Rasulullahi ba zan goge. To kaga anan ka duba girma, ka duba darajar waɗanda suka san annabi Muhammad. Goge rubutu kawai zai annabi Muhammad ne yake cimar goge na Rasulullahi ba zan goge sunanka, ya ce to nuna mun gurin ni in goge sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai dina Ali ya bashi takardar ya nuna mun gurin ya goge da hannunsa mai albarka. To shikenan sai ya ce to yanzu kowannen ku ya je ya aske kansa ya datse farcinsa sannan ya soke hadiyarsa sai mu koma, Allah zai ba mu ladan hadiya. Bacin fa Jibril ya zo ya ce yadullahi fawqa aydihim, bayan annan da suka yi annabi Muhammad kamar sun masa, duka sabai sai suka ki. To da suka ki, wai su abin da yake bata musu rai kishin manzan Allah, ya za a yi manzan Allah ya yi mafarki kuma mafarkin annabawa gaskiya ne, kuma su zo shiga kafuran Makka su hana su shiga. Shine sayyidina Umar ya je ya ce yanzu Abubakar Muhammadu ba manzan Allah ba ne, ya ce manzan Allah ne, ya ce ba Allah ne ya koshi ba, ya ce Allah ne ya koshi, ba mafarki yayi za mu shiga garin nan ba, ya ce mafarki yayi, ya ce kuma yanzu sai kafirai sana mu koma, ya ce to da ya mafarki ya ce maka dole bana za mu shiga, ya ce ai za mu shiga, tun da ya ce za mu shiga to ka yadda za mu shiga. Shikenan bai sami yadda yake so a gurin sayyidina Abubakar ba, sai ya tafi gurin sayyidina Ali, ya ce to Aliyu shin manzon nan namu ba Allah ne ya koshi ba, ya ce Allah ne ya koshi, mafarkin annabawa ba gaskiya ba ne, ya ce gaskiya ne, ba shi ya ce za mu shiga ba, ya ce shi ya ce za mu shiga, kuma yanzu kafirai su hana mu koma, gwara ai yaƙi a zub da jini, ko me zai faru ya faru mu shiga. Sai ya ce haba Umar, da ya ce ma za mu shiga, ya ce ma bana za mu shiga. Shikenan sayyidina Umar sai jikinsa sai ya bari. To a wannan hali da ake ciki, tunda annabi ya ce su yi sun ki saboda kishinsa da suke su dai sai dai a shiga yaƙi kafuran Makka, sai ya tashi ya shiga hema, ya zo da wasu daga cikin matansa, akwai sayyidatuna Ummu Salama a ciki, sai ta ce ya Rasulullahi ya naga yanayinka cikin damuwa, sai ya ce ina tsora cewa al'umma ta fushin Allah zai sauka